الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. game da wannan mas'alar ko wannan tambaya shine mutum ne ya sayi dabba ta layya, lahiyar ta kalau, ba ta da wani aibi daga cikin aibukan da ke hana ta layya. Bayan ya siya sai dabbar ta samu illa kamar ta karye, misali sanadiyar an ɗaure ta laulaye sai ƙafa ta karye, ko misali suka yi hwada su biyu, ɗaya ta karye ɗaya, ko wata illa ta zo ta faru ga dabbar daga bayan da farko da ya sayi dabbar lahiyar ta kalau. Amsar wannan tambaya shine duk lokacin da mutum ya sayi dabbar shi ta layya ba ta da aibi ko guda daga cikin aibukan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa sukan hana dabba ta yi layya, bayan ya sayi ta lahiyar ta kalau din nan sai wata illa ta faru gare ta wadda illar tana hana layya, to anan za a duba idan ya yi sakacin shi ne ya aihwar da dabbar ta samu illar da ke hana ta layya, to wannan dabba ba ta layya sai ya sake wata. In dai ya yi sakaci, ganganci ya yi, to wannan dabbar ba ta layya sai ya sake wata dabba. Amma idan babu ganganci, babu sakaci a ciki, babu gayya a ciki, sai dabbar ta samu illa, kowace irin illa ce daga cikin illolin nan da ke hana ta yi layya, to anan dabbar za ta yi layya, saboda shi wannan aibin, wannan illar da ta samu daga baya ne ta zo kuma ba da sakaci ba, dan dole ne kahin ka sai ta zamanto ba ta da waɗannan illolin, to daga baya in wannan ya faru kuma ba ka yi sakaci ba, to a lokacin dabbar ka za ta yi layya. Wannan ita ce magana mafi inganci daga cikin maganganun da malaman musulunci suka yi akan wannan mas'alar, wanda ya tabbata da isnadi sahihi zuwa ga Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair ɗaya ne daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin dabbobin hadaya da aka kawo mai a wata rana akwai wata taguwa ko wata raƙuma wadda sai ga tana da illa, tana da aibi, sai ya ce su bayyana mai. Idan dai ya zamanto kahin su saye ta wannan illar ta faru gari ta, to ba ta layya. Amma idan bayan sun saya ne illar ta zo ta faru, sai ce musu to wannan ba ta da matsala. Haka al-Imam Ibn Qudama rahimahullah a cikin littafin shi al-Mughni yake cewa wannan bayan shi da kanshi ya gayi cewa idan dabba ta samu illa bayan an siye ta lahiyar ta kalau, bayan ya gayi cewa dabbar tana layya, sannan kuma ya ce an rawaito wannan magana daga Ata daga cikin tabi'ai, da Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, da kuma Ibrahim an-Nakhai, da kuma Ibn Shihab az-Zuhri, da irin su Sufyan ath-Thawri. Yace kuma an nakalto wannan ma daga Imam Malik da Imam Shafi'i, da irin su Ishaq ibn Rahuya. Kuma wannan shine abinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi rinjayar da shi a cikin malamai na wannan zamani. Ita ce fatawa ta Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah. Da haka abinda za a kalla kadai shine in dai mutumin bai yi sakaci ba, to babu komai akan shi, za a yi layya da wannan dabba. Amma idan akwai sakacin shi a ciki, to sakacin nan zai sa a ce wannan dabba ba za ta yi layya ba, tunda ta aibatu, da haka sai ya siya wata, wallahu a'lam.